Ku suwaye? Ni ne na hudu. Ajin ka a makaranta? Suna na ke. Ne? Tsarin ke nan anan ba sunaye sai dai matsayi. Kawo balu da na nawa muka yi ajiye ke kiran mu. Suna na biyu. Suna na ta bakwai. Ni suna na shida ne. Suna na. Baya da suna tukunna sai ya ci jarabawa. Ya kai kuka samu kanku a gidan nan? Labari ne mai tsayi. Mun zo bikin ƙara shekarar kaka ne ba tare da mun tafi ba bayan cin kek. Mun tsaya wasan cricket. Muka buga kwallon ya faɗo ɗakin balu daidai nan wajen. Da muka ce ya bamu kwallon shine ya tambaye mu 2 sau 2 nawa ne. Dakata. 2 sau 2 nawa ne. 2 sau 2. 5 ko? Mun samu ƙarin ɗaliba. Mu ma din 5 muka ce shine muke nan har yau. To iyayenku ba? Sun ce ni da fitowa daga ɗakin balu sai nan da aka wayi gari na zama tamkar balu. Iyayen mu duk sun fece sun bar mu a nan. Ƙwarai yaya bana da matsala da gani. Amma wai tunda balu yana da shine iyayena suka ce wai dole ni ma na dinga sa gilashi a idona. Amma wannan ɗakin naku ya haɗu sosai. Wannan ɗakin ina. A gida ma fa dole sai mun saka makaranta. Kai gaskiya ban yadda ba. Kar ki taba ko ni fa. Kar ki taba. Duk abin da kika taba zai gane. Shi na'urar ɗaukar hoton tsaro ne. Yanzu idan nayi haka zai gane wani abu? Ki duba kan teburin. Barba da hoda akan mamatsan na'ura, barin a rubutu a buɗe. Karkatar da kwanciyar littafi. Sauya 'yan wasan allon dara. Suka dabarun balu ne. Kai da ki taba. In ce dai baki wani abu ba. Domin ko da abu ɗaya ka sauya a ciki ta ƙare mana kin ji ko? Tukuna ma yawa ce. Aini 'yar innar balu ce. Balu shi bai da wasu 'yan uwa sai dai makamai kawai. Balu ba zai tambaya ya kike ba. Kawai tambaya zai me matsayin ki. Aini na san balu sosai. San ba haka yake. To shi kenan.